ahalil baiti namu ne, san kusan annabi ne, abiku shi ne gaskiya. Abba Piano on the beat. Ku zo ina da labari da za ya sa ku annuri, ciki akwai tilin kairi ya kauda mu shiga haɗari. 'Ya'yan gidan abulkairi ƙaunarsu ita ce jari, in har kana biɗar nuri rike su babu in kari. Zahiri na tabbatar bin fushi zai tsiratar, faɗarsa ce shi ya tabbatar, rasulu mai magana ɗaya. Gasu ni dai ba ni bin kowa, ko da na ta mota ko da ba ni motsa, da san su zan yi kwantawa a jikina suka narkewa. Ko kai ko waye kuma ko dan waye ko malam waye, ka bi su shine daciya. Sanda annabi yana a ɗakin Umma Salama, sai ya lulluɓa Alhassan ma a Hussein har da Fadima, da shi har da Imam Ali su ne masu alfarma. Ya yi musu addu'a ya nuna suke da ɗaukakar girma. Ilahi ne ya sanar da shi kan ya ce an ce da shi, suka da duk ƙauna ta shi, so a halinsa gaba daya. Rabbana ka ƙara salati wurin al-Mustapha, shine kamalin zati, a sansa na zurfafa ciki ka sa sahabati waɗanda ba sa jan kafa, haɗa iyalai har da mata na gidansa mu jittafa. Rabbi kai ka shige mana, bakai yaban ka tsaya mana, ko za a canza mana a san su ba ma buya. Ahlul baiti, ahlul baiti, ahlul baiti. Piano on the mix. San ku ba shi abane, ahalil baiti namu ne, san kusan annabi ne, a so ku shi ne gaskiya.